Mai albarka ne mutum, baby shawarar miya guba, miya guba. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba. Miya guba, Miya guba, miya guba. mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Bai tsaya cikin hanyoyin tafarkin miyagu ba, bai zauna cikin mazaunin masu ba. Bai tsaya cikin hanyoyin tafarkin miyagu ba, bai zauna cikin mazaunin masu ba. Amma marmarinsa cikin shari'ar Ubangiji take. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Ya zama kamar itace Da aka dasa magudanar ruwaye, da aka dasa magudanar ruwaye. ya zama kamar itace Da aka dasa magudanar ruwaye, da aka dasa magudanar ruwaye. Wanda yana bada yaya a kwanakinsa, wanda yana bada yaya a kwanakinsa. Ganyayensa kwa baswayin yaushe, ganyayensa kwa baswayin yaushe. Amma marmarinsa dokokin Ubangiji. ya zama kamar itace Da aka dasa magudanar ruwaye, da aka dasa magudanar ruwaye. ya zama kamar itace Da aka dasa magudanar ruwaye, da aka dasa magudanar ruwaye. Wanda yana bada yaya a kwanakinsa, wanda yana bada yaya a kwanakinsa. Ganyayensa kwa baswayin yaushe, ganyayensa kwa baswayin yaushe. Amma marmarinsa dokokin Ubangiji. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Mai albarka ne mutum wanda baby shawarar miya guba, miya guba. Gaba mu iko mu kiyaye dokokin Yahwa, shi ne addu'armu. Baradacinka da jinkanka kasance da mu har